ku kasance da gidan Yasgamb TV. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. In ka shiga zanda za ka yi sacin Yasgamb TV, in ka yi sacin zai baka, za ka ga subscribe, ka mana subscribe, ka yi liking, ka yi share. Domin duk darasan wanda suka wuce ka a cikin channel ɗinmu za ka gansu. Yau za mu yi tutorial akan yadda za ka maida audio zuwa, yadda za ka maida bidiyo zuwa audio ta hanyar zanda, ba sai ka yi amfani da application ɗin komai ba. Kawai da zandar ka za ka yi maida bidiyo zuwa audio. To yanzu za mu shiga kai tsaye aikin. Yanzu mu ɗauka wannan ita ce zanda. Kowa dai ya san zanda wadda ake tura application da waƙoƙi da bidiyo. To wannan ita ce zanda. To abin da za ka yi, in ka shigo zandar ka haka ta nuna ma haka ga application ɗin mana, to abin da za ka yi kawai kai tsaye za ka shiga ga inda aka rubuta bidiyo na, ka ga nan inda aka sa bidiyo na, to nan za ka shigo, za ta nuna ma duka wani bidiyon ka na nan. To ya za ka yi ka maida bidiyon ka zuwa audio? Bara mu shiga wani bidiyon ku gani mu maida shi audio kuma. Yanzu za mu shiga wani bidiyon, bari mu shiga wata waƙai wadda bidiyo za ta koma audio. Yau ga waƙar Hamisu Breaker. Kun ga already da bidiyo ce ga ta. To ya za mu maida ta audio? Bari mu dawo baya. In ka shiga kan waƙar bidiyon haka, kawai za ka shiga nan kan ɗugugunan nan guda uku na kan waƙai, sai ka shiga kan to mp3 ɗin nan. To kan ga yanzu ta koma audio, bari ku gani mu buɗe ta. To ka ga yanzu gashi waƙar ta koma audio already. To waƙar in kana so ka maida bidiyo audio ta wannan hanyar ce, bari mu ƙara maida wata. Ga wata tashi ɗin nan. To kun gani wannan bidiyo ce. Bari ku gani mu yi play ɗinta. Kun ga bidiyo ce already ko? To bari mu koma mu maida ta audio. Bari mu dawo daga baya mu maida ta audio ku gani yanda ake maida. Ita ma zan maida ta audio. Da ka shiga ɗagugunan nan guda uku, ka shiga to mp3 ɗin nan, to za ku ga tana sacin gashi nan ma ta koma audio. Bari ku ji. To wannan hanyar ce za ka maida, ta wannan hanyar ce duk za ka maida bidiyoyinka wanda kake so audio. Duk za ka maida su. Duk waƙar da ka gani kana son bidiyo ka rasa ta, kawai ta nan ne za ka yi ka maida ta audio ba tare da application ba. Na gode. Duk wanda bai mana subscribe da Allah ya hau kan YouTube channel ɗinmu na Yasgamb TV ya mana subscribe.